ya yi magana babban ni'ima. Ku duba niman da Allah ya muna. She muna son mu doki niman Allah nan, mu doki muna saba ma Allah. To jama'a mu yi hankali. Enu sai ya shoga na manya nyamiya ashirayen nyamiya shiraya wace ya adie adebia ya di tun ko baba man nyamiya magana nan su kana fo yanda nyamiya si ya fasa dia nyamiya cha ya no ya di ya nyamiya boni aye elwe kana bebi hasan soto wu sisa daimo uko tu foma na wu yi gold yenya sa daimo na ya tone enya sika ne di famma ne di bonjoma ne di famma for you ne di ye boni ene daimo ni woni na mi asiri wow se Ghana asase no obi apese ye njalu no ye di ope Mufre Ghana sene enne eyuasi atire enimdiaba ya kosuku ya suade afe na Ghana ebinum enimdia nyamidi eche omunu omusi de biu esese obani obanda oberima na oberimanda ebeye yi beyi yanzu ruwa cikin ilimin su da suka yi wato inda suka kai maimakon su gode ma Allah kai aure ka gode ma Allah ki aure ki gode ma Allah yanzu mutanen Ghana wai cikin wayewansu ne namiji ya aure namiji mace ta aure mace baba ya yi bai yi baba mace ta ya tare mace bai yi bai taba yi gwanda ku hankura in ba ku gane ba da Allah ya halce annabi Adam she yayi Hawwa annabi Adam kuma she da ya ba da sadaki asali kakanmu kenan ya ba da sadaki sanan Hawwa ta zo kusa da annabi Adam suka yi wasa suka ji dadi annabi Adam ya yi wasa da mamunan Hawwa suka yi wasa suka ji dadi she suka yi sunna suka kawo mu duniya me yasa Allah ya ba mata mamma saboda mu ne an yi mamma saboda ni she yasa Allah ya jos mata bai yi buruka a bamu mamuna bai yi she Allah ya jos mata ya ba su mamuna ya ba su duwai a tabbi ka gane wata duwawu ta manya wata duwawu ta bundume wata gata nan tana zuwa kirjinta mamanta kamar jagula ne yanda Allah ya lamari kenan saboda kai namijin nan ka je ka auro ta ka yi wasa da duwawu da mamuna sana nyamia shisha biyero obanu nyami to so manu sana ebe ya yembe mani yakowari amwa yefo amotonun di akro ufa tunu di be di akro saboda kai wasa da duwawu sai sa Allah ba mata duwawu kan ya zulu ba da miji kirji shi kamar tabo ya za ku yi jo ya za kai wasa da kirjin namiji kamar tabo duba kirjin namiji kamar tabo wani duwawu su karfi kamar dushi kai da mama da yana Allah ya mata lugun jikin su tauki kamar mota bare Allah akbar wani karuwa kamar shuga bare wani raw bare kai da kanka yanzu mutane bai na wani magana dabbobi ma ba su yi kuma kuna son a yarda da ku duba da Allah ne magana wai inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda la atqakum mun halce ku ne maza da mata kan kwanya kan aw adam bi ni ji wani adabiya kwanya ka nu ka yomi na halce ku daga namiji da mace shi yasa wannan magana bai sau ya namiji ne rayuwa da namiji kai da kanka dubai da Allah ya kera mace shi sanan yakubu ba ọjọ́ sùn ní bọ́ọ̀lù ọmọ anu tó ẹnu ọmọ anu nufu awo akpa wọ́n bẹ́ẹ̀ nuka saboda mu mu gode ma Allah ka yi aure ka yi wasa da nono ka gode ma Allah ka yi wasa kai da matanka kun sunna ka gode ma Allah
shi ne gode ma Allah. Ke ma ki doki kyau da Allah ya baki kawo kanki kasa ki yi aure namiji ya kama ki ya yi wasa da ke ya murza duwawunki ku ji daɗi ku samu lada a kabir. Yawana annabi Muhammad wanda ka yi sunna da matanka ka aika manzo ya ake aika manzo kun yi wasa na rantsi da Allah kun yi wasa ba haramu ba ne matanka kama bakinta sosai sha ba haramu ba ka kama duwawu ka yi wasa ka mus a kabir mus Allah ka ta kwashe lada na rantsi mus duwawu matanka ba haramu ba muna gaya musu mace da mace ba su yi kare kanka dubai da Allah ke da fata mata abu mai kyau ga abu mai dadin ga haka bi sai sannan ya kuma ba yan kafafa wai amma mutane shegu ne yanzu bari zon ga malam don wazin ya shige ni na sai insha Allah su je ku cira ma ku cira ma inda sha da su yi je babu kare shan nono inda gafiya da su yi je babu cin gafiya mana wallahi mutane ku lukusha don wani lokaci kaga mutum ka aje hankalin ka ka zama dabba kaga mutum wani ya je su sai zo zauna yana maganar wawanci har wasu shashashen musulmai mata wai su da akwai maka sun zo yi wallahi abin nan wani umara a kyale na mace da na mace sai ya kuke son Allah ya yi da ni واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ويكو جسوا فتنة الله إني زوري قاري وكما سويتا ميسا الله يينمش ييمش كم بكرتا yau su da suke kowannan tona nisuwawa wai shi ne inda ubanka ya zo ya ci ta kashi ka zo duniya da ubanka ya zo ya ci ta kashi ka zo duniya inda umar shi ta zo tana lashe gindin mata shi nan alfe shi an kawo mami bayan tafiri an kawo bai ba sa su su abaye journalist mu ma yi kanu kudin tire yahu yankukun kase yan tafiri wasi yan jaga de we should jaga de kai ka fi Allah ilimi ne wani kai aure shi ce dukhulu shay'i fi shay doki wani abu ka sa cikin wani abu baka gane ba yi wasa da matanka ku ji daɗi ka kwanta ka susa da matanka ba haramu ba ne Allah wai susa mata susa sosai shi yasa Allah ya design wurin nan ya ce da kada ka daga da insana fi asabi kuma da Allah ya design gaban mata wurin nan an yi ne wurin nan saboda a ji daɗi shi ba su nono mamuna ka yi wasa da nono ka ji daɗi in ka ga bai kama nono sok ba haramu ba ne sha mamman bakan ba haramu ba ne shakiye ba kun buga waka ba kuka ce ya bari faru a sha mamma in bar ku da ai kun buga waka ashe kun saka Allah bai yi mamma bai za ba bai yi mamma jarirai kai su sha ba baba ko ya sha amma jariri yau shi kamar ba abi ka kashe otus wani lokaci magana mutum na ni da aje mai magana ka tambe kanka me yasa Allah ya mace namiji shi ce mu ke sanya soyayya da rama tsakanin mace da namiji Allah ke yi ka ga mace ka so ka ita ma ta so ka shi a kira maluma a zauna a daura aure in ba da aure ba duniya ba zaman lafiya maza goma sun zo suna faɗin yawo shi yasa kuka ga ake aure a yi aure kuma namiji in baka da karfin mazakun dama ba baka mata ya kamata ku yi gafar a zakari ka yana da karfi in ka zo ka buga matanka ta enjoy mana ya ka ku zo kuna wasa da hankali mutane ya namiji ne a wuri namiji ya za a yi rayuwa ba ku yi ku sake ramarin Allah nobody can change it dole ne mu bi na Allah shi yasa su manyan nan da suke maganganu da su bari da ya fi musu mun sanar da ya shishe abrabon wo bo ma e no go garima
ɛna nyankopɔn mmaa no nyame kyɛ ɔso ɔmo amonofoɔ ɛna ɔmo amoto obi tu so obi tu so a obi so yɛ ɔbɛrima bi wɔ ɔpɛto ɔbɛrima bi ɔpɛnufoɔ yɛn ne ti na nyankopɔn bɔ adeɛ no woware na wodi ade agorɔ ade agorɔ ɛnyɛ bɔne wo yiri tu so fadi agorɔ to wo so a moto no bi sani nkuya dukue mutu so adeɛ bi wɔ hɔ sani nkuya dukue muka sɛ yɛde musa bi na muke ɔmo si sani nkuya dukue nti adeɛ no bibi wɔ hɔ ɛna si akos baba adeɛ ma no akos baba adeɛ no ma no adeɛ bɛ yɛwɔ ɔsi akos baba adeɛ no ma no adeɛ ti na wɔn ka sɛ bra wei fa adeɛ no ɔsi akos baba adeɛ no ma no which means akos kiti adeɛ bi saa adeɛ no ɛyɛ dɛ bra anta baka mo no ɔkasi da ka ɛhyɛ asa no anyi wei de zuwa kyɛn hyɛ aka gama ɔkasi nya ayɛ ka ɛna azawe ashe wata yari a kankan wa na bori yana kallon ta da haka so da she yana duba su yana dariya she ce ku sake ni ku ga bi yari yanka babban shi iri dadi shi aka biye mahaukaci ma ke ya samu mai dadi wallahi wai babban shi iri dadi shi shi yasa kan ku zo kuna wasa da hankalin mutane ku ce wai namiji da namiji da ga ma za yi rayuwa har sai ọba bai fa ọba which means mun fa ga na yiye mumpa ma bra mo nyankopɔn kasa ɔba waro ɔba ɔsi nevertheless avoid fornication let everyone have his own wife according to 1 Corinthians chapter 7:2 wow Bible si ɔbɛnuma ɔbɛware ɔba esan sɛ atomanti adeti na mu deɛ mu pɛ sɛ mu sisa ɛna even Bible says that they should be killed. Because now get people hospital. No, you are serious. I know who beside me say, our boy, our cousin, or see the boyfriend, friend of mine, or see any police for coaching. Some branch are not knowing or yet to move to not to do maso and or share me here. Well, or then or the ɛna ɔbɛfa ɔba ɔbɛhyɛ wo yareɛ wallahi gindinki ya isusa sɛbi o wayasi bɛyɛ wei gɔgɔni saa yareɛ no so dɔkta bi a ne ɔbɛtuma asa saa yareɛ no ɛna ni ɔbɛrima bi a yɛde wutu saa na wobɛbrɛ ɛbɛdu wɛrɛ wotumi ndidi because wodidi a wotumu ne ɛlinki bɛɛ hyia skin jama kyɛ sɛ kaa kakule na ɛna sɛ wɔde hyia hyia skin muta ka duba mutum ya aure mata yau 20 years suna rayuwa kullum ya susa da matan shi sun aifu amma wurin ya kulle in ya zo susawa shi abin ya bude bako in ya cire shi kulle ta aifu in ta zo aifuwa shi wurin ya bude kai Allah ga da ya ce ka ci front sai ka je kana son ka ci back yanzu loren kasuwa ma wani bai samu front ba bai shiga ka san kamar front akwai dadi gaban na Allah ya ce musa nyankopɔn kasa yɛn fa nhyɛ hyi kisa ɔhɔ no ɛnyɛ na ɔhɔ na ɛde hyɛ fa hyɛ anim hɔ wuri ma kaka nda aka design wuri ba wɔn musa na nyamia design wɔ ba kaka ni bɛ ni kɛn bɛ ma kaka o dubɛ nda ala design gaban mɔkye e design mama e design duwawu yɛ design mata duba design so an ba mu saboda ni da kai mu aure su mu yi wasa mu ji daɗi mu kiss mu mase mu danna ka mase kana wasa ne ina da saboda mu Allah ya yi ya dina na kuma ba mu yan wani mu ne fa mu biya kuro yan fan biya kuro yan shara ade na kuma ku ya bobo shi yasa mata masu yi ku bari wallahi bari ku ji tsoron Allah ba haka ba abinda kuke so ku gani ai kun ga Ghana ko ba yaki amma talauci da ke cin mutane yayi yawa saboda dauda ga daudan zina ga daudan gulma ga safe ga sata ga yan sata kakaduro ga yan sata dankwa
ga yan sata kanan fari ga yan sata gane kuna sa iyayen mutane kuka wani da aka kama shi wani shi ka duro ka ne ke satawa amma so guda ya kama sata ba isi mai Allah ya gyara wani kuma da ya je sa da yari a ciki da zo wani so guda ya yi shaka ba shi cokala ka ce titimo ba shi ya so guda na sa ciki sai sa iyayenmu wallahi mu ji tsoron Allah domin yanzu garin ga yadda lamarin ke tafiya yana da ban tsoro musulmi kaka zauna kana gaddama game da kuma kaga ana batun zina haramu musulmi ko kana yi kaka yi gaddama kana condemn ka kamu da Allah in kai barawo ne ana batun sata yi ma kanka addu'a Allah ya sa ka bai in ana batun ke yi addu'a Allah kiyaye amma kar ka duba a'a watakila domin kana cikin party shi yasa kana son ka support kayya bai yi na ransa da Allah da ya halakar da fir'auna nan yana nan Allah da ya halakar da mutanen annabi lutu Allah nan ne yana nan har yau shi yasa yake gaya da annabi Muhammad gaya musu awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana akibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda min quwwa ba ku tashi ku yawo duniya ku je ku duba karshe takadarai da suka zauna duniya yare da su sarauta sarakuna sun wuce masu ƙarfi sun wuce in luwaɗi ne wasu mun kifar da su in zina ne wasu sun yi zina mun hallakar da su masu bugu karkashin kwano wasu al'umma su mun hallaka su shi yasa jama'a mu kiyaye wasu al'umma shaida Allah ya kare su suka gina gidaje na jin daɗi dare guda suna kwana Allah ya bar mala'ika ɗaya ya daga sawa wallahi cikin ɗakunansu suka faɗi suka mutu shi yasa mutane mu yi hankali fa kun tuna lasi ya garin ga ana kuwa wai yanke da su zo minci wasu ganiyas aka damu da yasa da bari yanke su zo ba mu yadda shi Allah ya sako da corona virus duniya shi kun gari kun ga da Allah ya kashe su ko turawa kun ga da suka mutu na da su yake dabarar su nan dukan na yake in ciwo ya gagara suna gani da corona virus sun gan shi kun gan da Allah ya kashe Americans ya kashe Italy ya kashe Allah Afirka mu gode ma Allah wai sun ba mu kuɗi shi mu yadda me za su ba mu abin kuɗi duka Allah ya ba mu garin duka Allah ya ba mu ashe ya kamata mu gode ma Allah ba mu so sai no kuke ba mu so ke ba mu so lisbi Allah bai ce mata ku zo ku lashe gindin juna ba wai ki aure namiji yayi wasa da ke ya susa miki ki roki ciki ki aiko ba ce ki bari mace ta lashe kanta mutu ba ji tsoron Allah tun mata masu lashe gindin juna Allah ya sire mu a dama budurwa mace ki tashi yau ka ga wasu iyayenmu diyansu mace sai suna sa mata kayan maza sai sa ka ga yariya ta tashi tana sa kayan maza sai ka ga yariya ta zama wani iri tun mai irin wannan wai Allah yana sire mai Allah na sire da namiji da yake siffanta kanshi kamar mace sai sa kowa ya duba kanshi da kyau mu ji tsoron Allah mu da muke gaya muku ga wata rana an wayi gari ba mu nawo Allah ya dauke mu su jama'a da baba yau na suke suna gidan gaskiya ina malam alasa ya wuce shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah matan nan da kuke kawo kuɗi mu muku addu'a Allah ba ku masan aure abinda da mu gaya muku ne ku ji tsoron Allah kina son miji amma kullum kina zina aure yayi dan ya kike yi ba da aure kina zina wai kina son aure yara ki aure kina zina wai ke kina son ki aure ya za ki aure ki kama kanki ki samu su fagulu wasi manna wuri nan manna su fagulu manna su fagulu kama kanki insha Allah
in miji ya zo sha samu kuka a dama sha shafa shi wuri ya buɗe umman man da su ba ku kama gaban ku wuri nan ba na kowa bai na mijinki kare mijinki kada aka ce ya susa miki ki samu lada ki samu lada ku bar sake kanku haka nan Allah biya wallahi kuma annabi ya ce zina na kawo talauci kun taba karya ne ba ga sawan na wahala ba suna yi dai gaskiya ne ana yi dai kowane yayi a ka gani kana so ka susa mata wallahi bashi kake ci jama'a kai da muka saba kamar da muka saba ina ji ranar alhamis mai zuwa za mu je kasan mulga in Allah ya yarda to Allah ke komi muna musa ne tafiya shi ga wani rasuwa ya zo rasuwan faru ne kuma dole ka hakura amma muna sa rai insha Allah za mu ji shi sa bayan Allah kamar yadda aka saba ana neman taimako guziri a wuri kuma na fi da zuciya wallahi ki zo ki kawo abin da Allah ya sauki niyya ki gaya ma Allah wanga rana akwai mustajaba tashi ka zo ka ba Allah abin da Allah ya baka tun da safe Allah ya baka abin da zai baka ya baka so ka gode ma Allah cikin niman da Allah ma jama'a ku kawo da maluma ruwan sha don Allah shi yasa bayan Allah ka babu ayar Qur'ani ne Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu يا أيها الذين آمنوا هل عدلكم على كفارة تنجيكم من عذاب Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani shin kuna son nuna muku kasuwanci wanda zai fi da ku daga azaban Allah